Wato jama'a da Allah ga saƙona, amma wannan saƙon na a iya 'yan Nijar. Dan Allah, in dai Allah ya maka arzikin cewa ka fito a ɗan Nijar kuma ka kasance ɗan Nijar, dan Allah wannan bidiyon naka ne kai mun share din shi. Ina bukata wannan bidiyon duk yanda za a yi Baba Cani ya ganshi. Duk yanda za a yi manya-manyan shugaban sojojin Nijar su ganshi. Duk yanda za a yi manya-manyan sojojin Nijar su ganshi. Mun ji labarin cewa kasar Faransa za ta zo ta jibge sojojinta a yankin Illela da wasu gurare a yankin Katsina da yankin Sokoto, wanda za su zo su jibge sansanin su a wannan gurin. A yau dinnan labarin ya faɗo mana. Kuma mun ji labarin cewa Baba a matsiyaci Tinubu Netanyahu ya sa musu hannu, ya yarje musu akan su zo yankin Arewa domin su jibge sansanin sojojin da aka kora a Nijar. Nan za a zo bakin bodan Nijar a yanke domin a yaƙi Nijar. Dan wannan a takaice dama mun gaya muku cewa fa munafukai ne. Mun gaya muku sojojin Najeriya nan fa wannan zuwan da suka yi wai magana a yi sulhu ƙarya ne. Mun san me yake tafiya. To mu yanzu babban burin mu ɗaya. 'Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bawa Allah da kunne na basira. Wannan bawa Allah yana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya waɗanda suke da ƙoƙari da kishin addinin musulunci. Domin in kana haɗuwa da bidiyukansa a cikin social media, za ka ga yana bayar da goyon baya da watsa labarai akan abin da ya shahi Iran da ainihin wato Isra'ila. To, kuma yana ba da goyon baya na bayani akan musulunci, domin su mutanen Iran mafi yawancinsu 'yan shi'a ne. To, amma dai ai duk da kasance su 'yan shi'a, ai kaga ba ɗaya suke da Yahudawa ba, in dai adalci mutum za shi makan shi. To, in kana bibiyar bidiyo ka wannan bawa Allah za ka ga yana yaɗa labarai irin waɗannan muna gani sosai a cikin social media. To, mu dawo akan maudu'i da ya yi bayani a kansa na cewa Najeriya ta amince za ta ba da mafaka, wato wurin da za a samun sansani na sozawa na Faransa. Wannan magana da kuka ji ya ce ku ɗauke ta wasa, shi yasa kullum kuka ji muna ce muku a ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a, kada ku taɓa tunanin ayyi nasara an ƙare, a'a. Wa'annan maƙiyan Allah, maƙiya addinin musulunci, wa'anda ba su sau wannan jagoranci mai albarka ba za su bar mu zamna lahiya ba. Da haka dare da rana ku ci gaba da addu'a a cikin bacci, in an zabura daga bacci a yi addu'a domin Allah yana karɓar addu'a. A cikin sallolin dare a yi addu'a. A cikin salloli na nafila a yi addu'a. A cikin salloli na farilla a yi addu'a, kuma a ci gaba da yin alƙunutu. Wannan bayani da kuka ji ya ce tabbaci haƙiƙan magana ce ta gaskiya, domin yau sama ga wata ɗaya da muka ji wannan magana ta hanyoyi na sirri cewa za a ba da mafaka ga sozawan France a ɓangaren Illela, Sokoto da sauransu. Wannan bayani gaskiya ne. Abin da ya sa ba mu taɓa yi ma mutane shi ba saboda bai hito ba ga hili, amma yanzu tun da ya hito ga hili, saboda wasu kasu yi tunanin magana banza ce yake yi wannan yaro, to shi ne yasa muka ga ya dace mu haɗa muku. Yadda wata ɗaya ni dai da ni ji wannan magana ta hanyoyin sirri cewa za a yi haka. To kaga yau gashi magana kuma ta bayyana daga ɗan Najeriya, shi ma ya jiyo ta wata hayya ta sirri. Saboda haka ku ci gaba da addu'a. Wa'annan maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya Afirka, duk inda suke da turawan mulkin mallaka da su Afirikan kinda ake haɗa kai da su, da 'yan Najeriyan da ake haɗa kai da su domin a ga an cuci ƙasar Nijar. Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim. Ya Allah, yadda suke ƙoƙari su ga bayan ƙasar Nijar, Allah ka ga baya gare su. Ya Allah, yadda suke ƙoƙarin su ga bayan ƙasar Nijar, ana haɗa kai da su domin a cuci ƙasar Nijar, Allah ka ga baya gare su. Ya Allah, yadda suke ba da haɗin kai suna ƙoƙarin su ga za a zakkuwa a cuci ƙasar Nijar domin a ga baya ga Nijar,
Allah mun gama ka da su, Allah ka ga baya gari su duk inda suke, duk duniyar da suke, da babbakun hwata masu turawan zuciya da farfarun hwata masu baƙaƙen zuciya, ya Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su. Ya Allah duk wanda yake ƙoƙari ya cuta ma ƙasar Nijar, ko ta hanyar yaɗa labarai, ko ta hanyar rubutu, ko ta ɗokan makami, ko ta ba da haɗin kai, ko ta ba da sirrin ƙasa, ya Allah duk inda yake, Allah mun gama ka da shi, kai na ka san shi, Allah ka fatattake shi, Allah ka rugurguza shi, Allah ka halaka shi, Allah ka sabkan masa musiba, Allah ka darkake sa kamar yadda ka darkake Fir'auna. Ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa, mun yarda da kai Allah, mun yarda kana karɓawa, mun yarda kai ne mai yi, ba wanda ya isa yayi. La haula lana wala quwwata illa bika ya Allahu. Allah mun gama ka da maƙiyanka, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, duk wanda aka haɗa gwiwa da shi domin a cuci ƙasar Nijar, duk wanda aka haɗa gwiwa da shi domin a cuci jagororin Nijar, wa'annan bayan Allah wa'anda suka zo su daidaita adalci, su shimfiɗa ƙasar Nijar, su maishe ta bisa tafarkin gaskiya. Ya Allah duk wanda yake yaƙarsu, ko da iliminsa, ko da rubutunsa, ko da halshensa, ko da ba da haɗin kai duk duniyar da yake, Allah mu matsayin mu talakawan Nijar, Allah muna roƙonka sarkin sarauta, mu haɗa ka da shi, Allah ka darkake mu da shi, Allah ka darkake mu da shi, Allah ka darkake mu da shi, Allah ka karya shi, Allah ka sabkan musu musiba a cikin abubuwan da suke ci, Allah ka sabkan musu musiba a cikin abubuwan da suke sha, Allah ka sabkan musu musiba a cikin tuhahin jikinsu, Allah ka sabkan musu musiba cikin motocin da suke shiga, gidajensu, wurin wankansu, wurin baccinsu, duk abin da suke amfani da shi na more rayuwa, Allah ka sabkan musu musiba da bala'i a cikin waɗannan abubuwa. Yadda suke kokarin su ga sun cuci ƙasar Nijar, yadda suke kokarin su ga an zaka an ci amana ƙasar Nijar, yadda suke ba da haɗin kai domin a ci amana ƙasar Nijar, da masu iko da talakawan da suka ba da haɗin kai, da masu kuɗin da suka ba da haɗin kai, da 'yan bikin da wanda suke ba da rubutu suke zazzanawa domin a cuci ƙasar Nijar, duk duniyar da suke, ya Allah mu haɗa ka da su, Allah ka rugurguza su, Allah ka fatattake su, Allah ka karya su, Allah ka sabkan musu da musiba, Allah ka sabkan musu da bala'i, Allah ka darkake su kamar yadda ka darkake mutanen Fir'auna. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaukaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai azzalumai, karnan farautar turawa da karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta TikTok. Allah ka tona musu asiri duk duniyar da suke. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka ɗaukake sa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, ya Allah kada ka bar sa da ƙwarewarsa, ya Allah kakka bar sa da iyawarsa, ya Allah ka kiyaye mu da shi da kiyayewarka. Allah mun baka amanar shugaban ƙasanmu, Allah mun baka amanar shugaban ƙasanmu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mu da shi da tawagarsa, da majalisar ceton ƙasa CNSP, da dukkan jami'an da suke aiki a ƙarƙashin wannan gwamnati na birni da ƙauye, da firefe da guvernar da ministrori da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu da su, Allah ka sanya musu kishin talakawa a cikin zuciyoyinsu, Allah ka sanya musu kishin Nijar a cikin zuciyoyinsu, Allah ka tsare mu da su da tsarewarka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.